Jama'a an yi ɓanna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar dai yadda kuke ganin wannan faifan bidiyon da na sa muku, wasu tsofaffi ne guda biyu wanda kuma 'yan jihar Kebbi ne, wanda wasu 'yan bindiga suka kama su. Ɗaya dai tsohon shugaban jam'iyyar APC ne na ƙauyen da yake, to amma yanzu ya daɗe da sauka daga wannan mukami. To amma wayannan 'yan bindiga ashe suna nan suna bin diddiki inda suka zo suka sace shi tare da abokinsa, wanda kuma a halin yanzu lalle suna buƙatar kuɗin fansa kamar yadda suka saba. Sai dai kamar yadda muka ji irin maganganun da suka yi da wayannan 'yan bindiga a cikin faifan bidiyo, lalle an tuntuɓi iyalan wayannan tsofaffi, to amma kuma sun nuna cewar lalle ba su da wannan kuɗi. To dalilin da ya sa kenan shugaban 'yan bindigan nan ya yi musu bidiyo kuma ya saki wannan faifan bidiyo a kafafen sada zumunta, domin dai idan jama'a sun ga wannan abu hankalinsu ya tashi matuƙa, wanda duk yadda za su yi dole a shiga a fita domin a ɗauki wannan kuɗin fansa a kai musu. Idan ba ku manta ba, rabon da mu ga wani bidiyo na garkuwa da mutane wanda ya tayar da mutane hankali sosai kamar wannan, ina ga tun a shekaran da suka kama wani sarki wanda ake kira da sarkin Gobir, wanda kuma wannan bawan Allah shi ma yana jihar Sokoto ne, kuma dattijo ne kamar yadda waɗannan suke dattawa, ɗan kimanin shekaru 75. A wannan lokaci 'yan bindigan nan haka suka sace shi, inda kuma suka yanka wani wa'adi wanda suka nuna cewar lallai a kai musu kuɗi kafin wannan wa'adin ya cika, wanda a ƙarke shi ma a lokacin iyalan wannan basarake ba su da wannan kuɗi, inda a lokacin suka kai kukansu ga gwamnan Sokoto da sarkin musulmi da dai wanda suke ganin zai iya taimakon su a wannan lokaci. Gwamnan Sokoto ya amince da cewar in Allah ya so da za a ɗauki matakin da ya dace, wanda a ƙarke dai kafin a ba 'yan bindigan nan kuɗi wannan basarake suka halaka shi. Wayannan bayan Allah dole duk wanda ya ga wannan faifan bidiyo hankalinsa ya tashi, kuma dole ransa ya ɓaci, tunda a yadda suka nuna cikin wannan faifan bidiyo za ka ga inda 'yan bindigan suka je suka so musu magani domin suna tare da hawan jini, wanda ni na tabbatar da 'yan bindigan nan ba su ba su wannan magani sun sha ba, wayannan tsofaffi da tuni sun rasa rayuwarsu. Wannan rashin imani da muke fama da shi a arewacin Najeriya, kullum muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifar da muke ciki. Domin kuna gani a jihar Kebbi nan ne aka sace ɗalibai, idan ban manta ba ko sati ɗaya ba a yi ba da sace wayannan ɗalibai, kuma yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura tawagar sojoji da sauran jami'an tsaro domin a tabbatar da cewar an kubutar da wayannan yaran da aka yi garkuwa da su, da ma sauran wanda aka yi garkuwa da su banda wayannan yaran. Sannan ana cikin wannan rigima ba a gama ba, kwatsam muka ji labarin shi ma an kama wani janar ɗin soja a jihar Katsina tare da shi da matarsa da kuma 'yarsa, wanda kuma sun yi bin diddikin wannan janar ɗin soja ne tun daga jihar Kaduna suke bin sa har ya je jihar Katsina, sannan a nan ne suka samu nasarar kama shi. Wannan shi ma a yanzu haka wannan janar ɗin soja yana hannu, kuma shi ma sun ce ba wai ma kuɗi suke bukata ba, a'a su suna bukata a saki wasu 'yan ta'adda ne nasu wanda aka kama musu. Idan aka saki wannan 'yan ta'adda sai a saki wannan janar ɗin soja, shi ma har yanzu ba ku fitar da shi ba. Banda wannan a jihar Borno shi ma an kama yara, wasu suka ce 40 wasu suka ce 50, wanda a cikin yaran da aka kama har da 'yan shekara 3 su ma yanzu haka suna hannun 'yan ta'addan nan. Su ma jami'an tsaro suna nan suna tunanin wace hanya ne za a bi a samu a kubatar da waɗannan yara. Idan kun manta in tuna muku, cikin watan azumin Ramadana 'yan ta'addan Boko Haram sun kai wani mummunan hari a jihar Borno, inda suka kashe sojojin gwamnati, suka sare kan suna kwalla da shi, sannan suka sace mata da ƙananan yara sama da mutum 600, su ma suna hannunsu har yanzu ba a kubatar da su ba. Kuma sharɗin da suka kafa wanda suka sace wannan mata sun ce lalle sai an ba su kuɗi da ya kai kimanin biliyan 5, wanda suka buƙaci kuma gwamnatin Borno ta biya
ko kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya biya, wanda kuma a ƙarshe na ga an yi musu martani cewar ba za a bada wannan kuɗi ba, inda suka ce a lokacin sun bada kwana 2 in ba a bada wannan kuɗi da suka nema ba wa'annan mutane za su rarraba su suka san yadda za su yi da su. To yanzu ku duba ku gani, wannan harkar satar mutane kullum tana ƙaruwa a arewacin Najeriya. A matsayinka na talaka, kai da kake kallon bidiyon nan, ni ma a matsayina na talaka, idan na fito na ce arewacin Najeriya babu tsaro, sai zamanto a'a na faɗi ƙarya a wajen jami'an tsaro, sai ka ga inda nake an bi da an kama ni. Dan me yasa zan fito in faɗi gaskiya cewar babu tsaro, sai dai in fito kafafen sada zumunta in zama maƙaryaci in ce ƙasar nan akwai tsaro kuma ni na san babu, sai dai in fito in yi haka ko kuma in yi shiru da bakina. Abin da ake nufi kenan, wanda kuma kowa ya san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole idan kana cikin matsala a matsayinka na ɗan ƙasa, ka fito kai ma gwamnati jawabi cewa lalle kana cikin matsala a yankin da kake, domin shine dama amfanin wanda kuka zaɓa. In kun samu matsala, ku fito ko gidan rediyo ko kafafen sada zumunta ko gidan talabijin ko gidan jaridu ko kuma dai wata hanya wacce kuke gani mafi sauki, za ku aika mai da saƙo ya kai gare shi, domin dama ai ya hau mulkin ne domin ya muku maganin irin waɗannan matsalolin. Idan har mutum zai samu matsayin shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko wani dai madafin iko a gwamnati, kuma ka fito a matsayinka na ɗan ƙasa kai irin wannan ƙorafin, sannan ya ce zai amfani da ƙarfin jami'an tsaro da ƙarfin mulki ya sa a kama ka, a tsare ka, a ci mutuncinka, to zaɓar shi da kuka yi ba ta yi amfani ba. Domin dama amfaninsa irin wannan ranar, idan wani abu ya zo wanda ya fi ƙarfinka na masifa, kamar misali wannan harka ta garkuwa da mutane da ake yi, ba fata ba a'a koko gobara ce ta kama gidanka ta ƙona ma ka rasa yadda za ka yi, koko a'a wa irin masu yin fyaɗe ne suka kama ‘yarka suka yi maka fyaɗe kuma aka nuna ma wani ƙarfin iko, to dama amfanin hukuma kenan ka fito ka faɗi ƙorafinka inda za a gani, wanda yake da ikon ya taimake ka ya fito ya taimake ka. To kuma shi sa dalilin da yasa kenan kaga yanzu wannan faifan bidiyo tunda muka gan shi a kafafen sada zumunta, mu ma muka fito muka yi bidiyo a kai, mu sanar mahukunta cewar ga irin halin da arewacin Najeriya take ciki. Domin da dama kun san kamar yadda ake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade, to wannan maganar gaskiya ne. Da dama shugabanninmu wasu suna da niyyar su taimaki talakawa, amma kun san babban matsalar shine masu ba su shawara ne, wasu daga cikinsu ana samun gurɓatattu kuma ana samun azzalumai, wanda wani lokaci za ka ga idan mun fito mun saki bidiyo irin haka akan wata matsala da take damun mu, sai ka ga wannan masu ba su shawara sun buɗe baki sun nuna cewa wannan bidiyon tsohon bidiyo ne saboda renin wayau. Amma da zagin shugaban ƙasa ne aka yi ko kuma wani abu ne kai na karya doka, na rantse da Allah idan zai shekara 100 a ɗauko shi a sashi a kafafen sada zumunta, za a ce sabon bidiyo ne. Duk inda kake sai an je an kamo ka, kuma ko da an taɓa kama ka a shekarun baya an maka hukunci a wannan bidiyon, wallahi sai an maimaita wannan hukunci. Ga misali wanda za ku yarda da shi, domin ka san wani wawa ne, duk abin da za ka gaya mai sai ka ba shi hujja. Akwai Samu M Inuwa, jaruma ce a masana'antar Kannywood, ta taɓa yin bidiyo tun a shekarun baya, lokacin ma babu wanda ya santa, ta yi bidiyo ta yaga kuɗi ta face majina da shi. A wannan lokaci hukumar EFCC ta gayyace ta, ta je ta amsa tambayoyi, wanda a ƙarshe dai aka yi mata hukunci daidai da abin da ta aikata a wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, cikin 'yan shekarun nan sai aka ƙara ɗauko bidiyon na aka ƙara wallafa shi a kafafen sada zumunta. Wannan ta fito ta yi magana, ta ce wannan bidiyo tsohon bidiyo ne, maƙiyanta ne suka dawo da wannan bidiyo domin mahukunta su kama ta su ci mutuncinta. Amma duk da wannan magana da ta fito ta kare kanta, sannan mu 'yan kafafen sada zumunta muka fito muka yi magana, muka ce lalle mu ma mun shaida tsohon bidiyo ne, ba sabo bane, an yi ne dan an ga yadda cewa ta shahara kuma tana da babban matsayi dan a ci mutuncinta. Amma duk da wannan maganganu da muka fito muka yi, wallahi ba su amfani ba. Samu M Inuwa a ƙarshe sai da aka kama ta, wanda kuma kuna gani har sai da aka kai ta kotu
inda aka ci ta tara mai tarin yawa bai sa an kyale ta ba. To dan me yasa mu yanzu idan irin wannan ya faru ka kaddara ko tsohon bidiyo ne muka ɗauko muka zo muka yi magana, me yasa ba za a yi bincika ba a tabbatar da shi sabo ne shin koko tsoho ne, sai su shugabanni suna son su ɗauki mataki a kai. Amma ne da dai bugun Amerika ɗin ko to da ita za a yi hukunci don ma su yi ƙoƙarin amsar ya ku yi magana to ana ba su cikin baban gida ya ɗan jawo ba ɗan jawo nan ba baban gida don girman Allah ka ga halayen da muke ciki kuma na ji abin da kawa su dubu ɗan ƙara sunan ɗan ƙara sunan kan kana kan da ku yi gaba gaba nan gaba nan a ranar ke kai alhaji ƙarabo baban gida na ji abin da kawo su dubu kuma ba haka nan baban gida wanda ka roƙo wanda ka diban maslaha ga lalura ba ka yi wa ka zo kana in ga maganganu da kai da wanda ka roƙo saboda Allah baban gida ka dibi halayen da muke ciki ku dibi halayen da muke ciki kai kuma ina hace yake duk inda hace yake don girman Allah da annabi ba ta hanci abin da iyaka motar nan ne ko don girman Allah ku sayar da ita don Allah ku sayar da ita don Allah da annabi mu da a hito a sai mu cikin wannan hali ban da komi ban da tare da komi da ka sani ita daita kuma ko ita daga shekara sai shekara na aka hawanta in ku diba ku gani illahi ya lautuke don girman Allah ku kira mai sai a sayar da motar na don girman Allah da annabi ku to a wance mu gallan lura ga wallahi tallahi ban da komi da ka sani bari magana ka ce in wanda abu ya faru da kai ka ce haka da komai ka gani mun san duka matsayin ku nan ba wanda ba mu san matsayin shi ba in dai har kun nuna mana ku ba ku da komai ko to sai dai mu yi ku wallahi dogo abin da mun ka mallaka kenan abin da nan mallaka kenan ga rayuwata wallahi baya gari shi ban mallaki komai ba duniya amma sa abin da kun ka mallaka duka ai shi aka ce in ba ba su waɗi tsakani da Allah ne kai muku magana gaba ko gidaje da yaran kuma duk muka tsallaka su to wallahi ba mu da gida dai banda gidan da ka gani gare ni wallahi shi na gare ni wallahi ina ce gidan da ka gani ciki ga wallahi shi a gare ni to kai ba kai ne maganan ka da mutane zo ka na gare su ko bagangala don girman Allah sun ga halin da muke ciki yi muku walakanci ba daidai bane tunda mu so muka yi mu koma gida shi ko ba daidai bane a ce a zage ku don haka don girman Allah ta hitse da ƴan uwa da abokan arziki Allah zai kan bai ma san magana da ya faɗi ba ku ce abin da muka diban muku ya kusa fita sannan kuma kamar yadda suka yi mana bayani wa'adin da aka ɗiba muna ya kusa cika don haka don Allah a tashi tsaye kai magana ka ce wa'adin da an ka wa'adin da aka ɗiba muna ya cika ya ma kusan cika dan ƙara mana ma sun kai tsakani da Allah da annabi don girman Allah duk wanda kuka gani ga lalura ga ku gane shi a dandan nan mallaka ni na faɗa muku gundun motar don girman Allah a sayar da ita billahi allazi la ilaha illa huwa mallaki ko duniya Allah gaban da ita ku sayar da su in kuka sayar da ita don Allah abin da aka hada don Allah ku yi mu bayani mu alhaji na ba na ya ciya man ɗin ga ko duk duniya ya za ni in bai faɗi haka ba wallahi ban da wani mafita in ba haka ne ina maganin ka ga mata maganin ka ina ka shi ne nan kun kusan mutuwa hawan jini kaga magungunan da an kaso muna ba ku da lafiya amma an taimaka maku za ku ce yanzu ni ba ku gani yanzu in ba su taimaka mana ba ina suka so muna wa'anga magunguna saboda Allah giddo wannan ruwan nan ne ba ka gani har da ƙarin ruwa kai kowane iri wannan magunguna tsakani da Allah da Annabi babu kallon da ba su muna kan gani ba ku gani saboda Allah da Annabi don girman Allah da Annabi ku taimaka mana ga inda an ka samu yau shi bai yi magana da kai ne sai mai za ka magana ka kun ji saƙon dai mutanen ku yanzu ko in dai kun yi shiri da su za ku je su shiri insha Allah in ba su da wannan bidiyon ne kuma daga inda
wato jama'a, zaman da aka ce za a yi a Majalisar Ɗinkin Duniya akan abin da ya faru da ƙasar Lebanon, akan hare-haren shirin da ƙasar Amerika ta ƙasar mamaya take yi da kai kuma kai wasu muggayen hare-hare a ƙasar Lebanon, wanda aka dakatar da shi aka ce za a zauna a Majalisar Ɗinkin Duniya, to gashi an zauna. Wannan da kuke gani wanda ya rike karamin drum ɗin nan shine wakilin ƙasar mamaya. Wakilin ƙasar mamaya ne. Abin mamaki idan kuka ji maganganun da yake faɗa, abin sai baka dariya. Na tabbatar da cewa dai a duniya a shekarun baya ko kuma a 'yan kwanakin baya, ba wa'anda aka san aka tabbatar da cewa sun kware wajen assassinating na haram mutum da kuma kai hare-hare wanda suke so su kashe ko kuma wanda suke so su ga damar kashewa ko a gida ko a gurin aiki. In dai assassinating din mutum ne a shekarun baya, babu wanda ya kai kasar mamaya. Amma cikin ikon Allah yanzu gashi a Majalisar Ɗinkin Duniya suna daga wannan drum din nan dai da ya hana su bacci, ya hana su sakewa, wanda yake tafiya da ɗaruruwan sojojinsu da kuma komandodinsu. Yanzu da kansu suka fito suka ce a yanzu ba su da wata rariya da wata makama da wani abubuwan da suka tabbatar da cewa zai kawo musu tarnaki ko kuma ce zai kare su daga hare-haren da dakarun mai nasara suke musu na Lebanon kenan, inda ya fito yace musamman wannan drum din yake cewa wai dole ne mu fito mu kare kanmu saboda irin hare-haren da dakarun mai nasara suke musu. Kuma abin takeici hare-haren fa idan aka ce magana hare-hare su ne fa suke kai hare-hare da jirage irin F-35 F-15 su kai wani guri ma talakawa ne a ciki beni ɗaya ma ya kashe mutum 200 300 400 a lokaci ɗaya. Amma cikin ikon Allah da kuma assassinating din duk wanda suka ga dama a shekarun baya, to fa yanzu abin ya canja. Bayan kai manya-manyan hare-hare da ake yi musu a wannan karamin jirgin da yake dagawa, yake cewa har ma yana kira ga duniya cewa ta kawo musu dauki wajen yanda za a yi a dakatar da dakarun mai nasara saboda sun rasa yanda za su yi. To yanzu shine bayan hare-haren da ake kai musu da hana su shiga wasu yankuna a kudancin Lebanon da ake musu, to yanzu shi kanshi kasar mamaya din ba ta da garanti. Ba ta da manya-manyan kasar da kuma manya-manyan garuruwan fa a yanzu sai sun zaɓi wanda suke so su kashe a cikin kumandodi ko kuma a cikin 'yan siyasar kasar ko kuma a cikin dai wanda suke so yanda kasar mamaya take musu a kudancin Lebanon su kashe wannan su assassinating din wannan. To tunda dakarun mai nasara suka samu wannan drum din fa su ma suna kai manya-manyan hare-hare ne da kuma zaben wanda suke so su kashe. Amma kun san abin da zai baku mamaki, wannan drum din ba iya attack kadai yake yi ba. Bayan tura shi da suka yi fa kuma yana dauko musu bayanan sirri. Yana dauko musu bayanan sirri da duk inda ya biya wuce da kuma duk inda ya hanga da kuma duk irin sararin samaniyar da ya biya wuce, to wannan gurin yana zuko musu gurare da kuma guraren gwamnati da kuma ma'aikata na gwamnati da kuma guraren da suke so su kai hari. Wani lokaci sun kai shi, wato sun jefi tsuntsu biyu ne da dungur daya. Na farko sun tura inda suke so su kai hari, sun tura, sannan kuma ya zuko musu duk abin da suke so su yi assassinating din shi ko kuma su kai hari a daidai lokacin da ya tafi. To shine yanzu babbar matsalar su, babbar tashin hankalin su shine yau suke fitowa suna cewa a kawo musu yanda za su yi su dakatar da wannan abin. Duk cikin hare-hare suna iya kare komai, duk wani hare-hare suna ganin cewa za su iya kare shi, amma wannan shi kadai yanzu sun rasa yanda za su yi da shi. Gashi nan yayi magana sama da wajen minti 20 ya kai a Majalisar Ɗinkin Duniya yana kawo wannan hare-haren, yana kawo irin illar da wannan jiragen suke masa, amma abin ya gagara. Abun mamaki haka aka tashi, babu wani acibin da aka yi, sai dai da cewa ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da kai hare-hare. Ina wani ci gaba da kai hare-hare za ku yi bayan an riga an ci karfinku? Duk abin da kuke gadara da shi an riga an gama da shi. Idan makaman da yanzu ayon dam ɗinsu da abubuwan kariyansu yana tsaye ya zama fanko, babu abin da yake gani. Kuma gashi dakarun mai nasara za su iya tada jirage 150 a rana ɗaya. Sun rasa yadda za su yi. Yanzu ba maganar wai su yi mamaya a kudancin Lebanon ko arewacin Lebanon ake ba, kokari suke su kori dukkan wasu gurare wanda suka zama bakin boda da kasar Lebanon da kasar mamaya, kokarin koran suke yi gabaki ɗaya. To yanzu dai an dakata, kuma sannan sun yi niyyar su je su kwace kasar saboda zunzurutun masifar da suke ciki da masifar da illar da suke ciki na wannan drum din. Sun yi niyyar su je su yi wani gagarumin hare-hare da kuma gagarumin yana za su tarwatsa gwamnatin Lebanon gabaki daya, domin da kuma yunkurin su shiga da karfin su da haɗin gwiwa da suka samu daga kasar American da kasashen da suke daure musu gindi wajen yanda za su yi rubdugu gabaki daya. Kuma kasar Iran ta ce ba a isa ba, idan kuma aka ce za a yi wannan to mu ma za mu kai hare-hare. Dole suka dakata. Wallahi lokacin su ne riga yi, sai dai a ci gaba da addu'a. Babu abin da za su iya, haka za su yi. Kuma yanzu gashi nan abu ana nan ana jira. Yanzu haka magana nake muku, jira suke yi su kai harin su gwada, kuma jamhuriyar musulunci ta kai harin, musamman irin abin da ta yi musu jiya. To ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su, a gama da su gabaki. Jama'a,
kun ji abinda wa'innan tsofaffin suka ce bayan wa'innan 'yan bindigan sun sace su, wanda kuma lalle duk mai imani idan ya ga wannan faifan bidiyo lalle wa'innan mutanen zai tausaya musu. Sai dai a halin da ake ciki yanzu a arewacin Najeriya ba mu san shin wane ne ya kamata a kai ma agaji ba. Shin waɗancan yaran da aka sace a jihar Borno wajen kimanin mutum 40 ko ko a'a wa'innan mata 600 da ƙananan yara da aka sace su ya kamata a kai ma ɗauki, ko ko wancan janar ɗin sojan da 'yan bindiga suka sace a hanyar Katsina, a'a ko ko wa'innan yaran 'yan makaranta wanda aka yi garkuwa da su kwanan nan a jihar Oyo su ya kamata a kai ma ɗauki, a'a ko ko sauran al'umman da suke hannun 'yan bindiga a cikin daji ya kamata duka a haɗa a kai ma ɗauki, domin abin ya riga ya yi yawa. Yanzu maganar da nake muku da matuƙar wahala a ƙasar nan tamu Najeriya yanzu ka shiga kafafen sada zumunta ka ce ka yi awa 24 baka ga an wallafa wani bidiyo na garkuwa da mutane ba. Dole sai ka gani ko dai 'yan bindiga nan sun tara hanya sun ɗauki mutum, ko ko a'a sun bi har cikin gida sun ɗauka. Babu inda ba su bi suna tara mutane, musamman yanzu kowa san cewa lokacin damuna ne, wani lokaci haka za ka ga sun bi manomanmu har cikin gonakai, inda za ka ga mutum wani lokaci yana tsakiyar noma za su iya harbe shi, in kuma kwanan shi bai kare ba a haka za su kama shi su kai shi daji su buƙaci irin wa'innan kuɗaɗe, wanda kuma ni na tabbatar da ma mutum da irin wannan kuɗaɗen ba zai zo ya duka ya noma ba. Abin da zai baka haushi wa'innan mutane tsofaffi ne, ƙarfinsu ya riga ya ƙare, kuma shi wannan mutumin da suke tuhuma a halin yanzu tsohon shugaba ne, kuma ka san shugabanci ma yadda yake irin na ƙauye ba ma irin na nan cikin gari ne ba, wanda za a share ƙira ana baka wasu miliyoyin kuɗi ne wanda za ka tara kuɗi. To amma kana ganin yanzu shi ya gaya musu gaskiya iya mota ɗaya yake da shi, ita ma tsohuwar mota ne da kuma ɗan gidan da yake ciki, kuma yanzu gida a ƙauye nawa za a siye shi, wannan tsohuwar mota da yake magana nawa za a siye da ita. Amma kuma mutanen nan saboda tsabar rashin imani dole suna magana sai an ɗauki wannan kuɗin an ba su sannan su saki wa'innan mutane. Tun da kaga har an yi bidiyon wa'innan mutane ni na tabbatar an yi da iyalansa ba su da wannan kuɗi da ake nemawa ne, tunda kana ji ma dattijan yana magana cewar lalle wa'innan mutane cikin 'ya'yansa bai kamata a gaya ma wa'innan mutane haka ba, saboda kaga su ba su da wannan kuɗi ba kuma da yadda za su iya yi, shi yasa kaga su sun haƙura in kashe wa'innan mutanen za su yi sa kashe, dama tana gurinsu. Sai dai babban jin daɗi shine babu wanda zai dawwama a duniya, duk tsiya in ka kashe wani kai ma lokacin kake jira in yayi zaka mutu ko da ba kashe ka ba. Don Allah don Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan ka like. Muna godiya.